Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu kallon mu a daidai wannan lokaci mai albarka. A ci gaba da ƙoƙarin da muke na kawo muku sahihan labarai game da yaƙin da ake ci gaba da fafatawa tsakanin ƙasar Amurka, Isra'ila har ma da Iran. Wato yaƙi dai na ci gaba da ɗaukar sabon salo, yaƙi na ci gaba da shiga wani mataki. Abubuwan da ƙasar Amurka ke ci gaba da yi domin ƙuntata ma ƙasar Iran ko kuma ganin cewa ta samu cikakken abin da take buƙata a yarjejeniyar da ake shirin ƙullawa. Abubuwa fa na ci gaba da sulalewa, abubuwa na ci gaba da rushewa. Kusan dai in ce a yanzu haka a ƙasa babu wani sauran kati wanda ƙasar Amurka take da shi a hannunta da za ta iya amfani da shi ta yi nasara a wannan yaƙi. Labarin da muke samu shi ne ƙasar fa Iran ta samu wata hanya da ta yi bypassing ɗin naval blockade ɗin ƙasar Amurka. Ma'ana yanzu naval blockade tasirin da ya so ya yi a kan ƙasar Iran yanzu fa wannan tasiri ya rikiɗe babu shi. Ma'ana kuwa yanzu an samu wata hanya da ƙasar Iran take iya safara ta fitar da abubuwa daga cikin ƙasarta ko ta shigo da su ta hanyar Kazakhstan zuwa ƙasar China ta cikin jirgin ƙasa, babbar magana kenan. Wanda aka ce mafi akasari jirgin ruwa ma idan za a kawo kaya daga ƙasar China yakan iya ɗaukan kwanaki 50 ne ma daga ƙasar China. Amma wannan hanya da ƙasar Iran ta samu aƙalla yana ɗaukan kwanaki 15. Kun ga an samu ragin ragi ma kenan, wanda hakan zai sauƙaƙa lamura da dama. Duk da dai cewa quantity ɗin da jirgin ruwa yake ɗaukowa jirgin ƙasa ba zai iya ɗaukowa ba, amma dai wannan ma dai wata hanya ce da aka yi bypassing ɗin naval blockade ɗin ƙasar Amurka, wanda wannan labari ya matuƙar ɓata ma ƙasar Amurka rai. Ga shi kuma su Navy ɗin ƙasar Amurka ba su da iko ko hurumin su je su tare wannan jirgi ko kuma wannan hanya su ce babu wucewa ta cikinta. Wannan fa shi ne babban ƙalubalen da ƙasar Amurka take ci gaba da fuskanta. A yayin da kuma naval blockade ke ci gaba da zama barazana ga al'ummar duniya. Wato wanda aka yi naval blockade domin ta ƙasar Iran ita ya tashi daga kanta, ya ci gaba da tasiri a kan al'ummar ƙasashen duniya. Domin dama already ita naval blockade ɗin ƙasar Iran shi fa duniya yake ƙalubalanta, su kuma na Amurka yana ƙalubalantar Iran ne. Tare da cewa duk wanda suka amince suka haɗa kai da ƙasar Iran ko suke biyan haraji ƙasar Amurka za ta rinƙa tare jiragensu, amma har yau fa wannan labari ne kawai a fatar baki. Babu wani jirgi da ya biya kuɗi kuma ƙasar Amurkan ta hana shi wucewa, duk ƙarya ce. Suna biya kuma suna wucewa, babu wani tare su da ƙasar Amurka take yi. Hasali ma ita kawai burinta ya za a buɗe wannan hanya dai al'umma su ci gaba da wucewa. Wato dai lissafi ya ƙwace musu. Mafi akasarin muƙarraban shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya nuna cewa babu wata basira da suke da ita, babu wata hikima. In kuka kalli shi kanshi shugaban Department of War Pete Hegseth, kawai matashi ne mai irin hamasa da zafi, amma ba wata basira ba ne ko ta ƙwarewa da yake da ita a harkar da aka saka shi, illa iyaka surukatai kawai da barazanar za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, su kenan kawai. Yanzu a kwanakin nan da aka shafe ana fafata wannan yaƙi, ana ta kai ruwa rana, ana ta lissafa me za a yi, me za a yi, har aka zo aka yi ceasefire na kwanaki 14 ya ƙare, aka zo aka cire maganar ceasefire aka kawo wannan mataki. To wani albishir da nake so na muku shi ne ashe a ƙa'idar dokar ƙasar Amurka, shugaban ƙasa yana da hurumi ne kawai na ya ba da umarni a faɗa yaƙi kai tsaye na kwanaki 60. Ma'ana shugaban ƙasa yana da ƙwaƙƙwaran iko da power a hannunsa na zai iya faɗawa yaƙi idan ƙasar Amurka ta tsinci kanta a wani yanayi ba tare da sahalewar mahukuntan ƙasar Amurka ba, wato kawai under power shugaban ƙasa zai iya faɗawa yaƙi har na tsawon kwanaki 60 yana ba da umarni ana yin yadda aka so a waɗannan kwanaki. Amma fa idan waɗannan kwanaki suka cika yaƙi bai ƙare ba ko ba a cimma abin da ake so ba, to dole shugaban ƙasa ya dakatar da wannan yaƙi kacokan, ya daina kai hare-hare da komai. Dole kuma yanzu sai ya ƙara dawowa ya nemi sahalewar mahukuntan ƙasar Amurka sun ba shi izini sannan ya ci gaba da yaƙi, amma daga yanzu on his own ba yi da iko ya je ya ci gaba da wannan yaƙi. Yau Juma'a nan da nake muku magana, yau ne wannan kwanaki 60 suka cika, yau ne wannan doka ta fara aiki akan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Na san da yawa maybe mutane ba su ji wannan labarin ba, amma ku ci gaba da bibiya insha Allah na san za ku ga ya bayyana a sauran kafafen sada zumunta. Domin wasu labaran maybe sai mun kawo muku su ma suke karaɗe kafafen sada zumunta.
tabbas yau Juma'a yau wannan yaƙi yake cika kwanaki 60 da fara shi, wanda wannan doka a yau ta fara aiki a kan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. A yanzu maganar da nake muku shugaban ƙasa bai da iko ko hurumin ya kai hari ƙasar Iran ya ci gaba da yaƙi da ita. Yanzu dole sai an ƙara dawowa ƙasar Amurka, an zauna da mahukunta sun ji bahasi dalla-dalla, sun duba yiwuwar a ba shi dama ya ci gaba da wannan yaƙi, ko shi kenan yaƙin nan babu wata nasara, babu alheri, baya benefitin ɗan ƙasar Amurka, a dakatar da yaƙi na dindindin, babu dama a ci gaba. Babbar magana. Wanda an ga wannan Secretary of War ɗin Pete Hegseth ya zo yana ta wasu 'yan dabaru da hikinkimu, yana so wai ya ce kamar ai yanzu suna da ragowar kwana 30, ta hanyar da aka samu kwana 30 ɗin nan wai shi ne ai kwanakin da aka yi ana yaƙin nan ba su kai kwanaki 60 ba, ba su wuce kwanaki 10 ko 30 ko 20 da wani abu ba, kuma aka zo aka yi ceasefire, aka yi pausing ɗin ci gaba da attack. Saboda haka maganar kwanaki 60 ɗin nan fa ba su ci gaba, akwai kwanaki 30 da ya kamata a ce yanzu an ƙara ba su, idan ba su kawo ƙarshen wannan yaƙi a kwanaki 30 ɗin nan ba, shi ne sai wannan doka ta fara aiki a kansu, wanda 'yan majalisun ƙasar Amurka suka nuna cewa wannan fa labarin banza ne. Ai kawai wannan doka tana farawa ne daga ran da shugaban ƙasa ya ba da umarnin a ƙaddamar da hare-hare, kuma wannan doka ta cika a yau Juma'a kwanaki 60. Da haka yanzu dole shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ba za ku ji wani yunƙuri ko umarni na kai farmaki zuwa ƙasar Iran ba, dole sai an zo an ƙara zama, an ƙara tantance ilahirin abubuwan da aka cimma a wannan yaƙi, inda aka kwana, da kuma asarori da wannan yaƙi ya janyo ma ƙasar Amurka, domin su a matsayin Turawa ƙasarsu ba wai kamar kowace ƙasa ba ce kawai a ce shugaban ƙasa shi ne zai rinƙa tafiyar da lamura, in ma alheri zai janyo dai to, in ma sharri ne kawai sai bayan abu ya faru a zo a ce za a tattauna akan yadda za a shawo kan waɗannan matsaloli. Suna da irin wannan tsari. Don haka shugaban ƙasar Amurka yanzu haka maganar da nake muku, fawa ta afka ma ƙasar Iran ko yaƙi da ƙasar Iran ya ƙwace a hannunsa. Duk da a ɗan zama da aka yi da shi Pete Hegseth, ya zo ya yi bayanai da dama kala-kala a lokacin da ya zo yana buƙatar a mahukuntan ƙasar Amurka su sahale a yi budget ɗin 1.45 trillion a harkar yaƙi a ƙasar Amurka. Babbar magana, wanda mahukuntan nan suka datse Pete Hegseth suna ta masa tambayoyi akan irin asarori da ƙasar Amurka ta yi, wanda aka bayyana cewa wai ƙasar Amurka ta yi asarar kuɗi kimanin dala biliyan 25, wanda daga bisani aka binciko cewa fa wannan labari ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ba dala biliyan 25 ba ne. Dala biliyan 25 fa ana magana ne kawai irin jiragen yaƙi da ammunition da abubuwa dai da dama da aka yi asara, amma banda irin a ce installation na base ɗin ƙasar Amurka da suke gabas ta tsakiya, ma'ana base ɗin da ƙasar Iran ta dinga ruƙurguza su a gabas ta tsakiya, wanda kuɗi aka kashe biliyoyi aka giggina su, aka yi installation ɗin radars da dai abubuwa da dama da jami'an tsaro suke buƙata, wanda aka yi ƙiyasi idan har da waɗannan magana ake fata biliyan 50 zuwa biliyan 60 a kwanakin nan kawai fa da aka ɗanyi ana ɗan wannan yaƙin. Jama'a ku auna waɗannan kuɗaɗe, ba fa ƙananan kuɗaɗe ba ne, wanda ko a ƙasar Amurka in ana maganar dala biliyan 50 ba 'yan ƙananan kuɗaɗe ba ne, kuɗaɗe ne masu matuƙar nauyi da kuma matuƙar muhimmanci, amma ƙasar Iran ta janyo aka yi wannan mummunar asarar a ƙasar Amurka a iya wannan yaƙi kawai da aka fafata na ƙasa da kwanaki 50. Sai kuma labari mara daɗi, wato hallau dai game da naval blockade ɗin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka, wanda shi shugaban ƙasar Amurka yake tunanin wannan naval blockade ɗin zai ƙuntata tattalin arzikin ƙasar Iran, wanda na bayyana muku cewa ƙasar Iran fa ta samo passage na tsallake naval blockade, musamman alaƙarta da China ta hanyar Kazakhstan. Jirgin ƙasa ne tun daga Iran zai kai ka har ƙasar China, wanda yanzu ta wannan jirgi ake harƙalla. Ɓangaren ƙasar Rasha kuwa already akwai teku, wanda wannan teku ta hanyar shi ne ƙasar Iran kuma take shige da ficen makamai, ma'ana akwai ruwa teku wanda yake ba yana ta ɓangaren Strait of Hormuz ba ne, wanda hasali ashe duka shige da ficen makamai da musayar makamai da ake tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka ta wannan teku ake amfani, ma'ana duka drones da makamai da duka drones da makamai da ƙasar Iran take saida ma ƙasar Rasha a lokacin da take fafata yaƙi da ƙasar Ukraine,
dalilin da yasa suke shiga cikin ƙasar Rasha safe ta wannan teku Iran take amfani. Haka zalika su kansu ƙasar Iran yanzu haka halin da ake ciki, misali ko da a ce ana cikin tsaka da fafata wannan yaƙi sun samu shortage na makamai, to fa ƙasar Iran ba su da matsala, ga teku nan free, wanda kusan ƙasar Rasha da ƙasar Iran da wasu sauran ƙasashe irin su Kazakhstan da sauransu su kaɗai ne suke amfani da wannan teku. Babu wani interfere na naval na ƙasashen Turawan yamma kwata-kwata akan wannan teku, ta nan kawai suke harkar makamansu, wanda ake bayyana cewa ma'ana yanzu ko da yaƙi ya kacame stockpile ɗin ƙasar Iran ya yi ƙasa na makamai, babu makamai sun ƙare, to fa ƙasar Iran hankalinta a kwance, za a ci gaba da shigo mata da makamai ta wannan teku daga ƙasar Rasha. Ga kuma jirgin ƙasa yanzu da aka samu hanya aka ci gaba da exchange ɗin kayayyaki. Wato ƙasar Amurka dai yanzu naval blockade ya zama kawai shiririta da bankaura, shi yasa ƙasar Iran hankalinta ya ci gaba da kwanciya. Sai dai kuma gashi ikon Allah, ita kuma naval blockade ɗinta kwalliya ta biya kuɗin sabulun da a tsawon shekaru ba ta yi nasara a cimma irin wannan lamari ba. Ma'ana ta naushi ƙasar Amurka a hanci da wannan naval blockade ɗin. Dalili kuwa ƙasar UAE a cikin ƙasashen gabas ta tsakiya, kun sani dama cewa waɗannan ƙasashe na gabas ta tsakiya suna cikin ƙungiyar OPEC ne, wanda ƙungiyar OPEC ita take tsara yadda za a saida ɗanyen man fetur, wa za a saida mawa, a wane farashi za a saida, a wane irin kuɗi za a saida, wanda kun sani dama duka already waɗannan ƙasashe ƙarƙashin kuɗin Amurka suke saida man fetur ɗin ƙasashensu. Sannan kuma akwai specific ƙasashen da ake ƙayyadewa a saida mawa da sauransu dai makamantan haka, wanda wannan tsare-tsare ne da yake benefiting ɗin power ɗin ƙasar Amurka. Wanda wannan naval blockade ɗin da ƙasar Amurka ta zo ta ƙara yi, wanda ya ƙara tirsasa ƙasar Iran ta datse Strait of Hormuz, ya zamana cewa ba ma bu sauran alfarma tsakanin wannan ƙasashe wanda suka ba wa Iran, suka ba wa Amurka base ɗinsu ake amfani da shi ake yaƙar Iran wannan dama. Domin ita ƙasar Iran akan Strait of Hormuz fa iya ƙasashen da take da kyakkyawar alaƙa da su ne ma suke iya biyan dala miliyan 2 su wuce. Amma idan dai kana taimakon ƙasar Amurka ko Yahudu, to ba ma bu wannan alfarma, kai kawai an datse maka hanya, babu shiga babu fita. Wanda su kuma ƙasashen Larabawa wannan kun san already dama da base ɗinsu ake yaƙar ƙasar Iran. Saboda haka su Iran ta ɗauke su a matsayin makiya. Babu wani harkar diplomacy, babu maganar wani alfarma ku zo ku wuce da jiragen ku. Tun da aka fara wannan yaƙi aka datse wannan hanya, jiragen su ba sa wucewa. A don haka sun shiga bala'i da masifa da ƙuncin tattalin arziki, ransu ya ɓaci matuƙa, wanda har sai da ta kai ga wannan naval blockade ɗin yanzu da ƙasar Amurka ta zo ta ƙara yi. Sun ba da shawara ƙasar Amurka ta janye nata, a nemi maslaha a buɗe Strait of Hormuz, a ƙasar Amurka ta ƙi ji. To yanzu dai shine dalilin da yasa ƙasar UAE ta fusata, ta ce to ta ma fita daga ƙungiyar OPEC. Ma'ana yanzu ƙasar UAE za ta iya saida manta ga duk wanda ta ga dama, babu doka a kanta, ko da maƙiyin ƙasar Amurka ne. Sannan za ta iya saida manta da kuɗin da duk ta ga dama ta saida. Wato wannan dama shi ne gaɓar da aka ce wannan yaƙi idan ƙasar Amurka ba ta yi wasa ba, sai ya karya mata ta darajar tattalin arzikinta da kasancewa ta super power a idon duniya. Wanda militarily dai yanzu a yaƙi an ga me ya faru, haɗakar ƙasashe guda biyu sun kasa yaƙar ƙasar Iran, ƙasar da ta shafe sama da shekaru 40 tana under sanction, tana takunkumin tattalin arziki, amma a haka ku zo ku kasa yaƙar ta. Sannan gashi abu na biyu, yanzu ƙasashen Larabawa an samu UAE ta fita daga OPEC, za ta iya saida mai da yuan, za ta iya saida mai ga maƙiyan ƙasar Amurka, za ta iya saida mai ga koma waye ta ga dama, ba tare da shamaki ba, tunda yanzu ba ta cikin OPEC. Yanzu dai a free, wato ƙasar Amurka nan ta samu wani mummunan rauni a gabas tsakiya. Maganar da ake na karyewar tattalin arzikinta a harkar dala, to fa wannan shine somin taɓa, wannan shine gaba. Idan aka samu ƙasashe guda 2 zuwa 3 a gabas tsakiya su ma suka fice da OPEC, suka fara hudda da kowane irin ƙasashe a duniya, suna saida mansu da kowane kuɗi, to shikenan fa maganar ƙarfin tattalin arzikin dala a duniya yadda ake maganar dama zai karye. To a wannan yaƙi da aka yi prediction cewa shi ne zai sanadiyar karya tattalin arzikin ƙasar Amurka, to fa ya tabbata kenan. Wato wannan shine mummunan tsaka mai wuyan da ƙasar Amurka ta tsinci kanta a ciki. UAE dai ta fita, maybe Oman ta biyo baya, maybe wata ƙasa ta gaba ta biyo baya. Shikenan kawai maganar da aka yi predicting cewa ƙasar Amurka za ta karye, tattalin arzikinta zai lalace duk a dalilin wannan yaƙi,
wallahi gashi nan yana tabbata a hankali a hankali, kuma wannan shine mafari, kuma wannan shine gaba ta farko. Yanzu bamu san wace ƙasa bace za ta ƙara fita a gaba. Wannan dai shine kaɗan daga halin da ake ciki a ƙasar Amurka. Maganar kuma kai hari ya dakata daga yau har sai idan mahukuntan ƙasar Amurka sun sahale ma Donald Trump ci gaba da wannan yaƙi. Amma yanzu shi on his own a matsayin shi na President of America bai da iko da hurumin ci gaba da yaƙar ƙasar Iran. Jama'a wannan shine halin da ake ciki. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai game da halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.